kadaita Allah a cikin sunayensa da siffofinsa shine a tabbatarwa da Allah maɗaukaki abin da ya tabbatarwa da kansa a cikin Qur'ani da kuma abin da ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma su kuma shi'a sun ƙi tabbatar da wannan tauhidi. Allah maɗaukaki yana cewa Allah yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da su, ku bar waɗancan masu karkata ma'anonin sunayensa. Sai dai shi'a sun so su karkatar da ma'anonin sunayen Allah maɗaukaki. Ya kasance Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini a cikin littafin Kafi ya rawaito daga baban Abdullah cewa aya da ke magana akan kyawawan sunayen Allah, in ji baban Abdullah cewa mu ne kyawawan sunayen Allah, iyalan annabi. Haka kuma yayin da shi'a ke so su yi roƙo, madadin ya mai rahama ka azurta ni, ya mai ƙaunar bayi na ƙwarai, ya mai ji ya masani, sai su ce ya Hassan ka azurta ni, ya Husaini ka warkar da ni, Allah ya mana tsari. Domin a wajensu imamansu su ne sunayen Allah maɗaukaki. Yanzu za mu ga ɗaya daga cikin manyan malaman shi'a da ake kira Ahmad Shirazi yana mai tabbatar da cewa iyalan gidan annabi su ne sunayen Allah maɗaukakin sarki. في أحاديث مستفيضة ورد أن أسماء الله الحسنى هم محمد وآل محمد. يخرج لنا شخص يقول لماذا تقولون يا علي، لماذا تقولون يا حسين، لماذا تقولون يا مهدي؟ ادعوا إله علي، قولوا يا الله، ادعوا إله الحسين، ادعوا إله المهدي، هذا أحسن. أنا وأنت لا نحدد ما هو الأحسن، الذي يحدد ما هو الأحسن هو الله عز وجل. الله يقول هذا أحسن على العين والرأس، الله يقول ذاك أحسن على العين والرأس. الله ماذا يقول؟ يقول ولله الأسماء الحسنى، الأسماء الحسنى هم أهل البيت فادعوه بها. kamar da yadda kuka gani su suna tabbatar da cewa sunayen Allah kyawawa su ne ahlul baiti, har ma suna cewa al-Abbas wanda shine Abul Fadl dan uwan Husaini, suna cewa daga sunayen shi akwai Rahman, kamar yadda zamu bayyana a wannan babi. Suna cewa sunan Aliyu Allah kara mishi yadda yana daga cikin sunayen Allah mafi girma, kuma suna kiran Husaini mai azurtawa kamar yadda muka nuna muku a babin baya. Da irin haka ne suka karkatar da ma'anonin sunayen Allah madaukakin sarki. Ya zo a cikin hadisin Muslim cewa daga Abdullahi bin Amr Allah ya kara masa yadda ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masu gaskiya suna kan tudu na haske da nufin mai rahama da hannun daman mai rahama, kuma duk hannayensa na dama ne. Madaukakin sarki wannan siffa ce ta Allah, dukkan hannayensa dama ne. Amma shi'a sun ce wannan ba siffar Allah ba ce. Sun rawaito a ruwaya wani ya shiga wajen imam sai ya ga imamin yana cin abinci da hannun hagu. Jiba yadda suke aibata iyalan gidan annabi. Mutumin ya ce shugaba ka ci abinci da hannun hagu saɓani yadda manzo ya koyar akan ci da dama? Sai imam ya ce a'a, aini duk hannaye na dama ne. Ku ga irin wannan kafircewa Allah maɗaukaki. المعصوم كلتا يديه يمين. حين أكل الإمام السجاد بيده اليسرى وسأله السائل يا ابن رسول الله أليست السنة أن يكون الأكل باليمين؟ قال صاحب هذا الأمر يعني الإمام كلتا يديه يمين. Allah shi hannayensa duk dama ne, shi ma imam hannayensa duk dama ne. Sun nuna kamanceceniyar siffar Allah maɗaukakin sarki da siffar halittarsa. Allah yana cewa duk na kan doron ƙasa zai shuɗe, face fuskar ubangijinka mai wanzuwa mai girma da ɗaukaka. Ba wanda zai rage sai Allah. 'Yan shi'a suka ce a'a, kowa zai shuɗe, amma banda imam mai girma da ɗaukaka. الآية الكريمة كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. هل المراد من وجه الله في الآية الكريمة الحجة عجل الله فرجه؟ قطعا وهذا المعنى واضح. وجه الله هم محمد وآل محمد صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، والوجه الظاهر بيننا هو إمام زماننا صلوات الله وسلامه عليه. Hatta Aliyu Allah ya ƙara mishi yadda sun fito sun ce shi hannun Allah ne, shi idon Allah ne, kuma shi ne fuskan Allah. Sai ma suke ɗaukar cewa Aliyu ɗan Abi Talib shi ne Allah, Allah ya mana tsari. Wannan tasha da zamu gani a yanzu wato tashar Ahlul Baiti tasha ce ta Shi'a. Tasha ce da manyan malaman Shi'a na zamani suke ziyarta. المؤمنين عليه السلام أسد الله يد الله
سيف الله، حجة الله، عين الله، وجه الله. أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام كان يحمل على الأعداء ويضرب بالسيف حتى السيف ذو الفقار الذي نزلت من السماء. الله. lokacin da al'amarinsu ya kai ga har suke tafka irin wannan shirka, sai gashi sun aikata fiye da haka. Allah ya mana tsari. Suka ce daga cikin sunayen Allah kyawawa da kwai ar-ra'uf, ar-rahim, al-karim. A'a, daga sunayen Allah kyawawa da kwai Fatima. Allah ya mana tsari. A yanzu da zan gayyato wani dan shi'a na ce masa daga cikin sunayenka akwai Fatima, haushi zai ji haushi cewa na kamanta shi da mace. Amma sai gashi 'yan shi'a suna siffanta Allah da haka. Ku kalli wani babban mahukuncin shi'a daga manyan mahukuntan shi'a na yanzu, Al-Wahidul Qurasani, yayin da yake cewa Fatima suna ne daga cikin sunayen Allah kyawawa. Tilkal asma Fatima ismun min asma'illahil husna. Wannan shine tauhidin suna da kuma siffa a wajen 'yan shi'a. Sun juya ma'anoni, sun kamanta Allah da halittarsa, sannan sun ce iyalan annabi ne za su rage a duniya madadin Allah. Sannan iyalan gidan annabi su ne sunayen Allah kyawawa, kuma daga sunayen Allah kyawawa akwai Fatima. Kuma daga cikin manyan sunayen Allah sun ce da akwai sunan Aliyu, wanda ɗaya ne daga cikin manyan sunayen Allah. Yanzu a yi shakka akan lalacewar da ke wannan aƙida ta 'yan shi'a? ألا يا شيعة الدنيا فيقوا ذروا أهل العمائم والملالي فهم والله قادة كل شر تسير بكم إلى حد الحب.